Idan dai kana amfani da wayarka, kana sa data kana ƙone ta, baka samun ko sisi, to gaskiya kana almubazzaranci ne a wayarka. Ya kamata a ce duk lokacin da ka sa data ka yi amfani da ita ya kasance kana samun wani percentage. In dai kana da mutane to ka yi ƙoƙari ka shiga kasuwanci na metaverse. Kila baka taɓa rike 500,000 ba naka na kanka cash ga su 500,000 ne naka, to idan ka shiga kasuwanci na metaverse, in dai har zaka iya yunkurin gayyato wasu, insha Allah zaka rike wa'annan 500,000 cikin wata ɗaya. Amma ka yi ƙoƙari ka riƙa gayyato wasu. In ko ba za ka iya gayyato wasu ba, to ka yi ƙoƙari ka shiga babban level. Idan ka shiga babban level za ka riƙa samun kuɗi a metaverse yadda baka tunani. Saboda yanzu ba wani kasuwanci da ke ja a social media a online kamar kasuwancin metaverse. Idan dai har kana son ka samu kuɗi a kasuwanci na metaverse, to kana yi min magana in koya maka yadda ake kasuwanci na metaverse. Idan ka shiga ƙaramin level, ya danganta daga yanayin kuɗinka. Iya kuɗinka iya shagalinka, in ji Bahaushe. Yadda ka shiga, wanda ya shiga ƙila ya zuba dalar shi 150 da wani abu, kai kuma da ka shiga ka zuba dala 6 ko dala 10, 16, kaga ba za ka haɗa samun kuɗinka da nashi ba. So da haka kasuwanci na metaverse kasuwanci ne wanda ake samun kuɗi. In kuma za ka iya gayyato wasu, to insha Allah in dai za ka iya ƙoƙarin gayyato wasu, a wata kana iya receiving ɗin naira 500 ko 400 ko 300. Ya danganta ne daga yadda kake gayyato mutane. So da haka ya kamata a ce kowa ya yi ƙoƙari ya shiga kasuwancin metaverse. Kasuwanci ne wanda ake samun kuɗi da shi. Idan kana son ka shiga kasuwanci na metaverse, ka je a profile ɗina ka ɗauki number WhatsApp ɗita, ko kuma zan karanta ta a nan wurin, ka ɗauka ka yi min magana a WhatsApp. Idan ka yi min magana a WhatsApp, kawai ka ce min jarumi ina son ka koya min kasuwanci na metaverse. Ka ɗauki number ta kamar haka: 070 36 45 06 49. Ka ɗauki number ta ka yi min magana a WhatsApp, zan koya maka kasuwanci na metaverse, yadda ake samun kuɗi a metaverse. Allah sa mu dace.